ya miƙa wuya ga bataliyar rundunar soji ta 242 da ke Mangono a ranar 24 ga watan Mayu. Sa'ad Karami ne ya jagoranci tawagar mayakan ƙungiyar Boko Haram da ta kai hari na ƙarshe a kan rundunar soji ta garin Baga. Dakarun rundunar soji a ƙarƙashin atisayen Operation Lafiya Dole sun karkashe mayakan ƙungiyar Boko Haram kimanin 12 tare da kubutar da mutane 241 da suke rike da su a garin Mudu a jihar Borno. Mutanen da sojojin suka kubutar sun hada da mata 105 da kuma ƙananan yara guda 136. Haka zalika sojojin sun sauke tutar mayakan ƙungiyar Boko Haram da suka kafa a garin, sannan sun kwahe sauran kayan amfaninsu da ke garin. Ba a samu asarar rai ba ko ta kayan aiki a ɓangaren rundunar sojojin a yayin samaman da suka kai garin a ranar 24 ga watan Mayu domin murkushe sauran mayakan ƙungiyar Boko Haram. Bataliyar sojoji ta 151 da ke ƙaramar hukumar Bama ta kai hari a yankin Kwanar Banki da ke garin Firgi a ƙaramar hukumar Bama. A yayin harin dakarun soji sun kashe ɗimbin mayakan ƙungiyar Boko Haram da suka haɗa da 'yan ƙunar baƙin wake. Jawabin shedikwatar tsaro ta ce Yahaya aka Sa'ad Karami ya miƙa wuya ga bataliya ta 242 a Mangono, sannan kuma ya shaida cewa bayan wannan harin ya kai hare-hare da dama ba adadi. To mai sauraro duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran. Kasance da tashar Hausa 2 TV ta hanyar danna subscribe da kuma danna alamar ƙararrawa. Sannan idan bidiyon ya burge ka, ka mai lakin sannan ka mana comment a ƙasan bidiyon mu. Mun gode.